tafiya a baya babba. Mutuwa a baya babba. Gida dalilin auren Aisha ga sako ya same mutane suna neman na su ma gwara na da su in dan nada musu mandola ta kira kanja murdi mori rayuwa kenan in ka ji na kauye baban sawa kai ai ba a shiga da wadan ƙarya billahi allazi la ilaha illa huwa da mutum bai shirya tarar ruwan sama bai fito babu lema mu mun shirya billahi allazi idan a tara 10 ni na tara 20 wargaji wasan na manya ne kai wannan satin abu na manya ne ina naga lokacin yara yan kuji ku ba mu kananu ina ba da lokacin su sai dai uban gidan sai wannan satin abun da ba kyau wai murdi mori mutanya mai suna nema na su ma gwara na doso gashi an ji an aikata abin da idan aka faɗi duniya sai dai Allah wadai da mutum kash hasbinallahu wa ni'mal wakil. Wallahi a ce garin mu wai ana faɗa da yan galaye a ina wunin ku an gudu lafiya ya aiki Allah sarki ya rayuwa kwana biyu wallahi wannan kamar haɗin gidan su tabako kai bana ai na ga shukar tasu sai hakuri amma dai ayi abin da ya sami ya ga yawa dan Allah ke zo ki ba zan tafi ba sai na bada sako zo ki idan kin je gida an ce ana nema na daga ƙauye nake ƙauye kai zan tafi garin mu faɗa ake yi a garin gari ba ku yi ba za ku tafi gida ku me ake da irin wannan ta Allah ta na ga ta wallahi faɗa ake da yan galahe ba masu rayuwa ba yadda zan yi da rayuwa in ga ya miki ina zan iya zuwa za ki kalle ni to ba ma ke ba duk dan kutumar durin uwar da ya ƙara min test ya ce da ni wai budurwar G fresh ko wani abu sai na toshe wa uwarsa masara a cikin gutsu dan gindin uwarki in kin yi zuciya ki goge lambata ko kuma ki sa a kashe ni dan gutsun uwarki ki ƙara ce min budurwar G fresh Allah ya tsine miki albarka ke da G fresh din matsiyaciya mai ya tsinanniya karuwa. Ni idan kana so ka burge na ai wannan shagon naka kai fatali da kayan shagon duk ka zuzzubar da su ko ka kona su tunda wannan gillin ai ita ce ta bude maka shagon ka gane sai ka zuba kuma wannan dan daudin shi ya kawartin gillin ta samo wannan kudin aka bude maka shago sai ka je kai fatali da kayan shagon ga baki daya a shine na tabbatar kai cikakken namiji ne mai zuciya amma kana zaune a cikin shagon da karuwar ta bude maka ta baka abinci kuma ka zo kana wani firawun kana magana akan ta ai a banza kake yi man gare kuma ka kiyayi ran da social media za su gano cewa da kai nake su ɗauko hotunan ka su raba domin ni daraja ta wuce in zauna ma in saka hoton ka ko wani abu amma na san in dai social media ne ba na jin su wallahi za su gano su ɗauki hoton ka su raba ka a wani page din na rantse da Allah ba dai a page ina ba ka kiyayi nan da za a gano ka kururu duniya ta san wane ne kai a fito da kai a kafe hoton ka tashi a aiki wallahi ba ka yi in gaya ma sannan kuma suturar da kake sawa ka je ita wajen wata tsohuwar rubabbiyar karuwar gillin kilaki tasino garage ba mu nan ba mu can kayan su ma ka daina sa suka dauka dukkan rabar da su ai ita ta baka ita ta ma sutura har za ka je gurin wata gillin kuma kana zagin ta ai ƙarya kake ai idan kana so ka burge kamar yanda ka ce ita wannan karuwa ce kaza kawarcin ta ake yi a bata kuɗi ko wani abu sai ka je ka samu yarinya home girl latest ajebotas yar makaranta yar secondary yar ta hafiz mai zuwa ta hafiz da rana da dare shine za ta ji ciwo amma ka je ka ebo kilaki kuna yawo yu nan ku ne hotel yu kuma ka ce wai zaka kular da ita ashe bata cika karuwa ba ma da kake faɗa ashe karamar gilli ce har in dai za ta damu dan ka ebo wata kashagardi domin kashagardi ce wannan ko ina ya riɓe ya zo zaye me za a ci a nan gurin ko ina di ya riɓe to ta yaya za a yi ka kular da ita ai idan za ka kular da ita ka je ka ebo cikakkiyar mace mai lafiya wanda wacce take jin karfi a jikinta amma za ka je ka ebo wata matacciya kuma ka zo kana cewa wani wai karuwa kaza ai idan ka tabbatar da cewa karuwa ce ma ba za ka zauna kana magana akan ta ba za ka zauna kana fata lokaci akai ba har kana gulmanta kaga kenan still har yanzu kana bukatar ta ko wani abu wanda kuma a yanzu mu da muke tare da ita idan ta ce za ta kula ko wani abu wallahi sai ta ci uwarta ba ta yi sai dai kar ta shigo area wallahi kuma mata ku je ku ta yi in dai wannan abun kuna ganin mafita ne a gare ku je ku ta yi da mutuncin ku da komai ku dinga ɗauko ƙananan yara kuna rayuwa da su sai bayan kun fita su dinga ci muku mutunci suna karuwai ne kun ɗauke su shiga momi ko wani abu ku je ku ta yi kada Allah ya sa ku daina ai ga irin ta nan ga abin da yake janyo muku daga ƙarshe ku gani kuke burgewa ce
wayewa ne ku ɗauko namiji saurayi ku ringa tafiya da shi kuna yawo ku sai mai kaya ku yi mai komai ku kuna ganin kun cinye alhalin idan ya tafi bayan gidan ku zagin cin mutunci yake muku ba za ku nemi daidai da ku sa'an ku ba wanda za ku daka ku ba da ruwa sai dai ku dinga ɗaukula kannan ku nonsense.